To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, barkan ku dai. So, ga wani ice nan, na san dai da yawa wasu sun san shi, wasu kuma ba su sani ba. So, akan masu sababbin mining, so gaskiya ga shi nan wannan mining ɗin ku dage shi don shi ma faka-faka ne, ba za a daɗe ba ana yin shi. So, wanda bai fara ba ya samu ya dage ya fara. So, ga shi nan bara ku ga yanda za mu shiga cikin shi mu ga yanda ake. So, the first dai ka ga na farko za mu danna play, muka danna play. Okay. So, ga shi nan yana loading. So, kun ga iya tattalin abin da muke da shi. So, da yake mu ma ba mu daɗe da fara ba, so ga tax ma in ka shiga farko tax zai fara kawo ka nan gurin. In ka kawo ka wannan fuskar sai ka taɓa nan guraren wajen tax ɗin nan. So, wajen tax ɗin nan ka ga nan gurin sai ka taɓa shi, in ka taɓa shi zai kawo ka tax. Wa za ka je ka mun subscribing to Telegram, subscribing to Ice, to Telegram, subscribing YouTube. So, ba wani wahala ke gashi nan kuma inviting ne, duk mutum inviting ɗin mutum biyar za su baka guda 1000, inviting ɗin mutum goma su baka guda 1500, inviting ɗin mutum 15 su baka guda 2000. So, ba wani wahala ke gare shi ba. So, da farko kuma inviting ɗin baka so ka danna nan gurin, so sai ka taɓa nan guraren inda aka sa inviting ɗin nan. Okay, sorry, inda aka sa inviting ɗin nan, nan guraren ka taɓa shi. To, kana taɓa shi zai kawo ka nan guraren gani. So, kun gani da ka taɓa inviting ɗin nan ka gama sai ka je ka copy ɗin shi a can guraren. So, kun gani dai gashi nan ƙaruwa yake. So, da duk wanda yake son ya fara mining, so da farko dai zai fara shiga bara zan ajiye muku link ɗina a ƙasan da comment ɗina a cikin YouTube ɗin nan. So, don Allah idan yau ka fara zuwa wannan YouTube ɗin da Allah ka daure ka danna alamar subscribing da liking ga 'yan uwa, sharing kan mutum goma ka domin su ma sun gani su amfana. Suna barka lafiya.